Hezekiah, malamin hukuma na da tambaya. Tambaye shi Hezekiah. Malam, menene zan yi albarkacin raina? Abun da an rubuta a shari'a. Ka kaunar Ubangijin Allahnka da dukan zuciyarka, dukan raika, da dukan karfinsa, kuma da dukan azarcinka, da kuma kamar haka. An san ka daidai ne. In ka yi waɗannan za ka yi rayu. Kuma wane ne wakafcina? Wani mutum yana tafiya daga Urushalima zuwa Yeriko. Ya samu fashi wanda su kwashe shi, an matsar da shi, an bar shi fama da rai da mutuwa. Kuma kwatsam wani firist ya sauka a hanyar. Da ya gan wahala mutum ya tafi wani hanya. Kuma a lokacin da wani balawen ya faru, kuma a lokacin da wani balawe ya zo wurin nan, ya gan shi, kuma ya shuɗe a kan gafe na titi. Amma wani Samaritan ya zo gare shi, da ya gan shi, ya cika da tausayi, da kuma ya masa, da kuma ya rufe raunin shi, bayan da ya zuba mai a raunin shi, kuma ruwan inabi. Ya sanya mutum a kan daba, kawo shi masauki, kuma kula da shi. Da ya bar masaukin gobe ranan, ya fitar dinari 2, kuma ya ba ma mai masaukin kudi ga ya cewa, wannan nashi ne, idan kuka siya fiyar da wannan, zan biya ku daga dawowana. Wanne daga cikin ukun nan ya yi makabarcin kirki ma matalautan? Mutum da ya ba da warka da kuma ya nuna masa rahama. Ina gaya ma, ka yi kamar mutum nan.